Barkamu da sake saduwa a cikin shirinmu na safe ga labaran kamar haka. Dakarun sojojin Najeriya sun tarwatsa ma'adanar makaman 'yan ta'addan Boko Haram sannan sun bi ta kan wani ɗan Boko Haram da motar yaƙi. Farmakin da sojan saman Najeriya ƙarƙashin rundunar Operation Lafiya Dole ta kai Jimiyya da ke dajin Sambisa ya tarwatsa kayan yaƙin 'yan ta'addan Boko Haram. Harin ta jirgin saman yaƙin da dakarun suka kai a ranar Talata ya biyo bayan rahotannin sirri da suka samu akan mayakan 'yan ta'addan. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa kamar yadda bayanai suka nuna, wurin adanar makaman a kusa da inda mayakan ke amfani da shi a matsayin sansani suna ajiye man fetur da sauran kayayyakin bukatu, kamar yadda takardar Manjo Janar John ya fitar a baya ya ce ba su yi kuskuren. Harin da suka kai ya samu inda daidai suka saita tare da tashin yankin. A take kuwa ma'adanar makaman suka kurmushe da yi musu mummunan barna ga mazaunan 'yan ta'adda. A wani bidiyo da dakarun sojojin Najeriya suka fitar sun fatattaki mayakan 'yan ta'addar har zuwa cikin dajin, inda suka yi nasarar bi ta kan wani daga ciki da wutar yaƙi. Kamar yadda bidiyon ya nuna, tun kafin sojojin su bi ta kan ɗan ta'addan ya faɗi ƙasa har da alamun harsashi ya same shi, kuma ya matuƙar gajiya. A wani labarin na daban, Majalisar Malaman Jihar Kano ta ce kamata ya yi gwamnati ta yi tunani kafin ta yanke hukuncin dawowa da ci gaba da sallar Juma'a da ta Idi a jihar Kano saboda yiwuwar yaɗuwar cutar annobar corona. Malam Ibrahim Khalil, shugaban ƙungiyar Majalisar Malamai ta Kano, ya sanar da BBC cewa kwamitin jihar bata tuntuɓe su ba a yayin da ya yanke wannan hukuncin nata, amma ya kamata a ce ta yi la'akari da buƙatun jama'a. Kamar yadda malamin ya bayyana cewa ya zama dole ne kan gwamnati ta duba damuwar jama'a da kuma abin da ya dace, bata tuntuɓi majalisar malaman ba. A cewarsa, amma irin wannan yanayi na annoban da ke ciki, duk wanda ya ji tsoron cewa zai kamu da cutar idan ya je masallaci ko kuma zai zama haɗari, to ai zai iya yin sallar a gida. Amma wanda kuma ya ga cewa shin zai iya zuwa masallacin ba tare da wata matsala ba, to wannan zai iya zuwa masallacinsa ya yi sallarsa, in ji malamin. Mun gode da sauraronmu. Kada a manta a danna subscribe sannan a danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shirye.